idan mutum ya auri mata duka sun ciki su waye wa laifi? Me kuskuren da ke ciki mutum ya auri mata hudu duk sai ciki? Kuma a wannan lokaci ne, a wannan gari ne, a ina ne aka taba ganin wani matan shi sun biyo shi a guje yana gudun su? Dan Allah ina aka taba ganin wannan abin? Ba ma mace hudu ko mace ɗaya an taba gani? To mu musulmi in mata suke ciki murna ake. Mutum ya taba labari kenan, ai alhamdulillah madan juna bi gare ta, kaga yana ta wani kakada kai. Ko ba haka bane ba? Ya je ya so tawul, da ya dan samu kuɗi ya so feeding bottle, in ya dan samu kuɗi ya so wannan, ana ta ajiya za a yi sabon mutum. A so rago a so nan, mu a musunci haka ake. To amma waɗanda ba su da tunani sai su ga ka wannan fa abin kyama ne, saboda a hoton an muzanta abin, amma asali abin wallahi tallahi ba an muzantawa bane, abin alfahari ne. A ce mutum yana da mata hudu yana kula da su, kuma bargwado abu ba wani gida da wani ke da mata guda hudu zaga abinci na gagarar su. Ku je ku bincika gani wanda ke da mata da ce abinci na gagarar shi, wallahi da wahala, ni dai ban sani ba. In ko an samu sai dai zama ne nadiran, duk iya mana mata hudu gare su, ban san ku ba, amma mu dai hudu ne, kuma har gado suka ban mana, muna cin arzikin su. Ba haka bane ba? Ni yanzu misali zan ba ku, ni ƴaƴan babanmu da ya mutu ya bamu mu 44, yes, wanda masu rai wasu sun san gidan mu ai, mu 44 masu rai, kuma ko da ya mutu dukkanmu da muka yi aure maza ba wanda ke gidan haya, duk gidajen shi muke zaune. Har mata ma wadda ta yi aure gidan mijin ya kasa sai a ce ita ma ta zo ta zauna a gidan shi. Ina fata an fahimci wannan abu.